Jama'a barkanmu da war haka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu wanda Allah maɗaukakin sarki ya ba mu damar kasancewa a filin dambe na wanda aka fi sani da F-Show. Mun zo ne domin mu nuna muka hazaƙa da ƙwazo a wajen al'amura namu na al'adunmu na gargajiya da muke yi. Shi sa Allah ya ba mu daman shigowa cikin wannan fili na wannan dambe da yake filin F-Show. Don haka yanzu waɗanda suka shirya domin su shakatar da mu ga sanan sun yi ƙoƙari sun shirya, za mu buƙace su shigo ɗaya bayan ɗaya. Muna zuwa. Kamar yadda masu kallon mu suke abin kallo a yanzu haka, za ku ga kaman ga su 'yan damben namu matasa ne, kuma za ku ga sun kakkasu kashi uku. Na farko muna da waɗanda suke ana kiransu da Jamus. Sannan na biyu kuma su ake kira da gurmada. To sannan sai kashi na ƙarshe wato da ake kira da kudu, su ne a wancan ɓangare na yamma. Sannan ga alkali ko in ce mai rabawa a tsakaninsu da aka fi sani da Ibrahim. A dan bane ba, a cikin dan ba ake ba, a dan ba ake goma baya, a dinga shigowa fili, a dinga dawowa fili, a dinga dawowa fili, a dinga dawowa fili. A cikin dan ba ake ba duka, ka a dan bane ba, duka a dan bane ba, duka a dan bane ba. Kun gama zauren kaka.
faɗa ko dan sai na ce da gura ma da buwa da bundumi da yan ba ku